da rabbana mai gida kana baro. Ba wahala abale. Ya kayan ne aka shigo da su ko? Kayan ne ga sanan koken ce da ya kwamata da kayan binnan ƙasa wiwi kenan. Tulahalo. Abale zo ka zo ta magana. Tulahalo. Akwai wani sabon ma'aikaci da aka kawo. So nake abadalta man shi don ya sama ido wallahi. Tulahalo mai gida baka da ta damuwa da rabbana. Za ka yi ganin shi yana can yankin. Tulahalo. Kai waye dan iskar layin da yake shigowa da kayan da yake illa? Wallahi mai gida abala ne ga mashi nan. Kai ina zuwa haka. Kai waye? Ni babanka ne.